nake gaya ma goga tun da ka dawo garin nan ka ci uwar gayin garin nan kafin gwannan ba mai hawa irin wannan motar da kake hawa nake gaya ma ai kai fata-fata da su na gaya ma tsohon suke ji ba ga muka shigo can layin ba sai ni babba tare suke yi ba su adawa uba yan bakin ciki wannan bakin ciki ba wadannan ba ce kana gani kalli ta ana ganta ba mota ce mai kyau na gaya ma barka da dawowa Alhaji kana gari kenan wallahi ina uku ina zuwa ina je a ce mu wai ka zo ka tafi sati biyu da dawowa Alhaji an dawo lafiya Alhaji wallahi ina cikin wani hali Alhaji ina cikin wani yanayi Alhaji a taimaka mun ina buƙatar tallafi kullum matsala ka kenan ba matsala ba PA kora ta yake yi Alhaji ba iya musu sai suna ganin kamar wani wannan amma ka san ana musu aiki ai na san nufi aikin ka ne akwai yan bura uba Alhaji to shikenan wai dan bura uba a PA ba da kai nake wai dan bura uba in safe ya tsal uku ce a cikina ko kuma layin sadaka na ba Alhaji kaga ci abinci yanzu a bani ko da dan jarin garin kwaki ne ma dai ko wanda zan sa a ciki na Alhaji da ai ba wiwi nake sha ba Alhaji to yanzu kasuwanci ba madara ko kodin bane Alhaji kasuwanci zan yi mana Alhaji zan ma dinsa amma yanzu gane ka je ka sai abinci ka gane ka je wa Alhaji ko da haba Alhaji muna tare kuma haka dinga wani faman fitar da kuɗi kana na ba Alhaji mai yawa ga 30 ina ne baka san me dai baka ina da wani canjin 30 in ya sai garin kwakin 20 san goma zai ishe shi wannan Alhaji amma dai ka ansa afiya abin ke ayi abin ka Alhaji garin kwaki tunda an ce ma za a duku ku ba ku da hakuri ko a geza ai garin kwaki ya fi 30 Alhaji a baka mana kai hakuri za ku haɗu da shi kai same shi zai zo ka guri zafi ne ma baya kawo samu ci gaba da sanya kuwa ga mutu da shi kamu maimakon ka ringa cewa Allah ba su ku samu taro